suna ta propaganda sun ce farin jinin Buhari ya dishe yanzu sai muka ce to mun daina yin wakar sai masoyan Buhari sun nuna ma duniya suna nan daman da waka mu muke ta da inda aka je aka zagayo za a ce rara za a ce koko to wakar da zamu yi mun tattaro abubuwan da shugaban kasa Muhammadu Buhari yayi a wa'annan shekarun kawai na kuma rantse a wa'annan shekara 16 da aka yi a wancan layin ba a yi wannan ayyukan ba na to zan zo in gaya ma talakawa amma zan faɗa kyauta ba shine za su ba da kuɗi naira 1000 kaga wannan shine tabbacin masoya Buhari suna nan kenan sai mu yi wakar shi dai Buhari sunan shi kainuwa dan adam na da mantuwa kan Buhari a hau a radu kowa da kyar yake har haɗe ruwa. Yawwa yanzu nan za ku fara jin ra'ayoyin mutane kamar yadda muke gabatar muku da labarin bakin titi. Wai shin rara nawa yake bukata ne ya tara? Malam salamu alaikum. Daga ina haka? Wai sai baka da labarin cikin rara yana cewa zai mu babu Buhari waka shi wai wannan zai boce ko kuma wakan zagi ne? Me za ka yi faɗa? Wannan labari ina da shi yaro. Kai ma kana da shi kenan? A ina tabbas ina da shi. To nawa kake ganin yanzu rara zai iya samu? Ya ce kowa sai ya tura mai naira 1000. Shin kai tura mai? Ni in ɗau kuɗi na tura ma rara kan ya waka abu Buhari? Za ka iya tura mai ba? A'a yaro ba zan to kaga in yaji an ce me aka ce talakawa suna ba da 1000 a hada a yi aikin waka to account number shine 1016422103. Masa tambaya dangane da wai wakan da rara ya ce zai yi wa Baba Buhari shin wannan wakan da zai mai na yabo ne ko kuma na zagi shin me ra'ayinka kan wannan wakan? A wannan ra'ayi na shi ne watakan su da suke ci a jiki to zai iya yi ya yabe shi amma mu da muke gefe ba za mu ce ga abin da zai yi ba sai mun ji tukunna saboda maganar Allah maganar gaskiya a wannan mulki da muke cikin wuri ba a duba mana. Tunan rara ya ce kowa yana so ya tura mai da naira 1000 shin kai za ka tura mai? Na to ainihin ina da idan 1000 yanzu nan akwai wura uba alai. Yanzu kana tunanin ba za ka iya tura mai 1000? Shi dai Buhari sunan shi kainuwa dan adam na da mantuwa kan Buhari a hau a radu kowa da kyar yake har haɗe ruwa wanda yake cewa me aka cewa farin jinin Buhari ya dishe to kaga in yaji an ce me aka cewa talakawa suna ba da 1000 a hada a yi